Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, fatan muna lafiya. Allah ya sa haka, amin. So ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah cikin wannan bidiyon za mu nuna yanda mutane za su je su canza kolo na chat nasu da kuma na dukkanin indicators wanda mutum za ka iya zuwa ka je ka canza ka sa kalan wanda kake so, wanda ranka ya faɗa ya kwanta maka da yardan Ubangiji. So idan ka shigo cikin mt4 naka ko mt5 naka, za ka yi clicking kan chat ɗinka, ga chat a nan wajen, za ka yi clicking kan shi. In ka yi clicking kan chat zai shigo da kai nan wajen, kamar yadda ya shigo da kai nan wajen. Idan kana so ka canza kolo na indicator naka wanda ka sa, misali kamar abin da ya shafi RSI ko MACD ko kuma stochastic. So wannan suma indicator ne, ga abin da aka yi shine za ka zo ka clicking kan nan wajen. In ka yi clicking kan nan wajen zai shiga da kai nan wajen. Idan ya shiga da kai, yauwa idan ya shigo da kai kamar nan wajen, za ku ga gayi nan a nan wajen ga moving average, ga relative strength index ma'ana RSI, ga volume, ga MACD, sannan ga stochastic. Yauwa, so dukkan kalan indicator da kake so ka canza kalo ko ka canza mishi yanayin yanda yake tafiya, za ka yi clicking kan shi ne. Misali kamar yanzu bari in fara da moving average. Misali moving average na clicking kan shi. To idan clicking kan shi a nan wajen, za ku ga shi period nan ina son canza kalan wanda nake son sa. Misali ina sa 100 ne ko 200 ko wannan. To wannan moving average ɗin 200 ne. So ga inda kuma nan ga kalo na shi. To idan kana so ka canza kalo na shi, sai ka yi clicking kan wannan gashi, zai fito maka da kaloli. Yanzu ga kalolin sai kalan wanda ka zaɓa. Misali da green ne gashi, da green ne. To idan ina son canza shi mai shi ja, sai in zo in clicking kan wannan ja ɗin. To in na clicking kan wannan ja ɗin, sai in danna ga done a nan, ga done a nan. To wannan done ɗin sai in clicking kan shi. Shikenan na canza mashi kalo. Kalo kawai na canza mashi. Sai in zo shi ma na biyun, shi ma gashi na biyu, shi ma sai in zo in shiga. Shi kuma ja ne, shi kuma wannan ja ne. So ina so in canza shi kuma ya koma wani kalan shi ma, sai in zo ka clicking kan shi. Nan za ka yi clicking, bari in yi directing. Yauwa gashi, sai ka yi clicking kan wajen. In ka yi clicking kan wajen, shi ma zai shigo da kai kamar yadda ya shigo da kai kan wancan gashi a nan wajen. Sai ka zaɓa kalan wanda kake so. To yanzu wannan misali a nan ina so in sa let's say bari in sa blue tunda wancan na sa abin nan, ko kuma bari in sa black yanda za a gane. Sai in sa black. To na clicking kan black, sai in zo the same thing, sai in clicking kan done ɗin nan. In clicking kan done, in done clicking kan done. Yauwa to bayan ka gama ka yi wannan, sai ka danna back, ga back ko, sai ka clicking kan back. Misali gashi, sai ka clicking kan wajen. Kana clicking zai dawo da kai. To kun gani yanzu gashi a nan wajen. Gashi wannan mai 50, mai 100 na canza shi moving average ina ya koma black. Shi kuma wancan mai 200 da green ne ya koma red. To wannan kun ga na shiga na canza shi kenan. To su ma sauran indicators ɗin kuna so ku canza su, haka za ku je ku shiga ku canza shi ba tare da an samu wani matsala ba. Misali in kana so ka canza wani indicator ɗin, misali gashi, sai ka clicking kan the same thing inda ka shiga gashi, sai ka clicking gashi ka shiga, sai ka zo ka shiga kan misali ga MACD, sai ka clicking kan MACD gashi, MACD gashi, sai ka zo ka clicking gashi ga nan wajen gashi nan, ga sanan bolin nan, sai ka shiga sai ka danna, sai ka zaɓa kalan wanda kake so. In ka bayan ka zaɓa, sai ka fita, sai ka danna nan shi ma ka zaɓa shi ma wanda kake so. Bayan ka zaɓa shi ma sai ka fita, sai ka danna done, ga done a nan wajen. Na manta ban nuna done ɗin ba saboda gudun samun matsala gashi, sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka danna back, ga back. Sai clicking kan back. Kana clicking kan back, za ka ƙara back. Za ka ga MACD ɗinka ko kuma duk bolin da ka canza kalo, za ka ga kuma kalan wanda kake so. So gashi wannan shine a takaice bidiyon da ake canza ma indicators kalo. Sannan a next bidiyo insha Allah zan yi yanda kuma ake canza ma background ɗin kalo da kuma candlestick yanda ake canza su. Allah sa mu dace.